da dangana ne fa. Yawa ni na fito da shiri zan fita bakin fama bakin aiki, za mu dan zagaya mu leƙa mu ga yaya kasuwar take ciki. Kin san aikin dan sanda ba na rago ne ba. An fito ne? Ai fita zan yi. Kin san da yake fa aikin dan sanda fa ba na rago ne ba a bori da sanyin jiki. Yanzu haka zaka fito ka shirya zaka fita amma ko ka gaida mahaifiyarka? To ni yanzu gashi zaka fita ko karya ban yi ba ko sisi ba ni da shi. Wata sabuwar da dan dau. To ni kai na fa ban karya ba. Na ta nazariya zan yi in karya. Na waye gari na tashi yau din nan da naira 10. Dan na tashi ban tashi. Ba wani kuɗi a jiki amma bari in yi hakuri. Ni zan ɗauki dangana saboda duk abin da za mu yi mu ga mun kyautata muku mun faranta muku shi muke yi. Rike naira 10 ni na hakura. Naira 10? Naira 10 ce. Wannan naira 10 da kike kallo idan Allah ya sa kika sami yalo data ko kika samu karas ko mazirkwela ko ki sami yar bagala jabai na rogo da wannan ko algaragis za ki ji daɗi. Wallahi ta laifi ke ce ba. Haba yaran nan kana neman albarka kuwa? Duk wannan wahala da na sha a kanka amma yanzu ka taso naira 1 baka iya kashe min? Komai ka samu sai dai ka ci ko sai cikin ka sai dai kuma ka je ka boye ko? Kana kyashin kai min ni mahaifiyarka. Albarka ina neman. Yanzu ka fita kai 10 kake ci kuma tun ka fa su kamar an tusa fanke. Gogo kenan rana ce. Wallahi rana ce gogo. Ni dai ka tafi da 10 ka ba abin da zan yi da ita. Dan Allah ka je Allah ya kiyaye. Dan matsili da shi. Rana ce wallahi kirge naira 10. Allah ya shirye ka. Amen. Kada 10 ka ni da je ka. Gaba ta kai ni kishiya da take cin to. Dama na san ai baka yi niyya ba. Wallahi ne niyya. Amma yanzu wannan naira 10 ne yanzu wannan naira 10 dankali zan samu waban kashi na naira 10 dankali ko gwaza maka. Allah ko annaki a baruwa. Ko ce na wannan 10 ce wannan 10 ce. Zan fita gogo. To je ka Allah ya shirye ka. Amin Allah ya ja mini kwananki. Allah ya ja mini kwananki gogo. Hakan kana ni da 10. Gogo kenan. Mutum fa ya tabo ki fa ƙware ya tabo lafiya ta. Ni fa da mutum fa icuce ki fa ƙware icuci ƴan uwana fa. Ni fa da mutum fa izunguro ki fa ƙware izunguro min tsiya ta same ni wallahi. Har ƴan awaki kenan.